Badimatu ke nake batu ya magaju ta shi da har ta tabbata babu karkata duk kasa ba ta karkata ko ta jirgita umarni a mata sarrafa don ubangiji sarkin halitta subhanaka cancanta ai maka bauta har a mutu rabbul arbadi warzan warzaye shewa autar zaki mazaji warzan gwarzaye shewa abu da zage mazaje subhanallazi asra bi abdi Allah gara kul hadani rabbana bandawa kare min aikin kar ayi bandani wata hadara ce yau da na kuza ila yau wani lamuni da yaban maulaji wanda shi ne ke ta sanar da ni alkusi gausin zamani kama ta kai rabu kake ta yi salatin nan kunna ta muro salatin nan kara yi kuma aiki na da jaddada ali da sahaban annabi al sharifai rabu da suwana auliya uduwa ai sai da kuma aiki tilas in fada kun daga kun ba mu muna fada kun saka mana baki muna sada assalamu alaikum mai kusa na zo gidanka da yar talla zan sayar farashin kayan an saya bayan na ce tuntune na sayar sai na kawo aya shehu ni dai farashi na miliyan 5 babu mai mini